Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel. Idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar like a wannan bidiyon. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda ake samun kuɗi a Bitget, a cikin Bitget, wani ɓangare na Bitget, ɓangaren Bitget Insight kenan. Menene Insight a cikin Bitget? Insight a cikin Bitget wani ɓangare ne da Bitget ta ware domin kai posting rubutu su biya ka. Duk lokacin da Bitget ta yi launching wani sabon token, tana kawo event akan wannan token cewa ka zo ka faɗi ra'ayinka akan wannan token ɗin. Idan ka faɗi ra'ayinka akan wannan token ko coin ɗin, so za ka yi posting. Idan ka yi posting, so in dai wannan posting ɗin da ka yi mai ma'ana, reasonable posting higher quality content, so kuma posting ɗin ya samu irin engagement like 3 zuwa sama dai da irin comment ko guda 2, so insha Allah in ka shiga cikin event ɗin za ka iya samun daga $20, $30 har $50. So bari mu shiga cikin Bitget Insight domin mu nuna muku yadda tsarin Insight yake a cikin Bitget. So za mu danna kan shi. So bayan ka shigo cikin Insight na cikin Bitget, kamar ni misali, bari ku ga in danna nan. Wannan shine wajen profile ɗina. Yawwa, so kuma haka za ku ga naku amma sai kun ɗan sassaita shi kun sa username. So ga followers ina da followers 50, ina following ɗin mutum 18. Na yi posting 47 ga irin posting ɗin da na yi, ga su nan. Wannan duk posting ne da na yi, ga su. So kai ma idan za ka yi misali irin wannan, abin da za ka yi in kana so ka shiga irin cikin event ɗin nan na Bitget Insight, so za ka dawo baya. Bayan ka dawo baya kamar haka, abin da za ka yi shine duk lokacin da ka shigo cikin Bitget Insight, ka kula da nan. Kun ga wannan an sa a promotion, wannan ma an sa promotion, wannan ma an sa promotion. To duk lokacin da ka shigo cikin Bitget Insight, in ka shigo misali kamar nan ɓangaren recommendation ɗin nan, kun ga gashi nan yanzu muna recommendation. So abin da za ka yi shine a nan. Yawwa, za ka rinƙa kula da wannan promotion ɗin. Wannan promotion ɗin da shi za ku rinƙa kula. Duk wani rubutu da ka gani a nan, wani rubutu da ka gani a nan, duk wani rubutu da ka gani gashi, wannan rubutun ka ga alamun promotion a gaban shi, an ce earn 50 USDT by watching. So to wannan promotion yana nufin cewa wannan fa rubutun da ka gani event ne da ta kawo ake so ka yi participating akan wani posting ne ko kuma watching videos ne. So yanzu bari mu zaɓi event ɗaya, ga su nan guda 3. Ga event nan in za ku kula guda 3 gashi, wanda aka sa promotion ɗin. Wannan na tsakiyar na biyun nan shine kaɗai ba promotion ba, wannan shine kaɗai ba promotion ba. So bari mu zaɓi ɗaya a ciki sai mu yi bayani akan shi. Misali ga wani event nan akan wani sabon coin wannan, bari mu zaɓi. Misali ga wannan, yawwa, wani new coin ne. Gashi nan an sa new coin, new AIA coin is now live. So misali yanzu bari mu danna kan shi sai mu ga yadda ake participating ɗin akan event ɗin. So wannan event ɗin ma is ended misali, amma za mu yi bayani yadda yake. Gashi nan is ended. So duk lokacin da ka shigo za ka kula, za ka ga wajen nan idan is not bai ƙare ba, za ka ga an sa is now ongoing, is ongoing. So kai kuma lokacin da ka zo ga is ongoing, abin da za ka yi sai ka danna nan wajen expand ɗin nan. Gashi expand, za ka duba ka ga me ake buƙata domin ka yi participating wannan event ɗin. So zan danna kan. So bayan na danna kan shi gashi na nuno min abubuwan da suke buƙata. Wannan shine abin da suke buƙata kafin ka yi participating a wannan event ɗin. So bari mu yi bayani akan shi. So misali,
yauwa suka ce a lokacin da za a event ɗin nan duk wani user da ya yi trading ko ya holding wannan coin ɗin mai suna AIA iya da damar ɗaya daga cikin unit da za su ci wannan gasar da aka saka dala 1000. Abin da ake buƙata shine za ka je kai sharing experience ɗinka akan wannan trading. Me kake gani zai faru da coin ɗin nan? Shin coin ɗin nan is bullish or is bearish? Za ka zo ka yi posting a cikin Bitget Insight. So wannan posting ɗin idan ya ɗan samu interaction, so me ake su waye yanzu misali su waye za su zama winner ɗin? Sai aka ce za a zaɓi mutum 20 daga ciki. Za a zaɓi mutum 20 gashi 20 outstanding article gashi nan. So nan kuma an ce top 20 top comments su ne mutum su ma 20 za a zaɓe su. Sai kuma me yauwa ga event time ɗin nan, wannan shine event time. Yauwa gashi nan event time lokacin da coin event ɗin ya fara da lokacin da ya ƙare. Sai kuma wannan na biyu gashi wannan yadda tsarin raba kyautar zai kasance shine aka ce mutum 20 da suka yi posting, mutum 20 da suka yi posting mai kyau za a biya su dala 40 kowanne ɗaya daga cikinsu. Sai kuma mutum 20 su ma da suka samu comment mai kyau a ƙarƙashin posting ɗinsu su ma za su samu dala nawa ne za su samu? Yauwa mutum za a raba musu dala 200. Kowannensu zai samu dala 10 mutum 20 kenan. So bari mu yi gaba. Sai kuma abin da ake buƙata idan za ka yi posting ɗin shine yauwa gashi nan. Yanzu misali wannan ana irin abubuwan da suke buƙata ne. Okay gashi nan ka karanta nan za ka ga abin da suke buƙata ne lokacin da za ka yi me gashi nan. Aka ce duk zai nuna muku wannan wajen wannan sai an zo wajen posting wannan abin za ka fahimce shi. Sai ka zo wajen yin posting ɗin za ka fahimci ya za ka yi aiki da wannan rubutun. Yauwa sai me how to participate, yadda za ka yi participating a event ɗin domin ka zama ɗaya daga cikin winner ɗin da ake buƙata ka zama winner ɗin domin ka ci wannan event ɗin. So abin da ake buƙata shine ana buƙatar in dai za ka yi participating a wannan event ɗin na AIA shine ana buƙatar ka yi trading coin ɗin. Kawai ka yi buy, in ka yi buy sai ka yi sell ko kuma me ka siya wani adadi na coin ɗin ka yi holding ɗinsa. Bayan ka siya wani adadi na coin ɗin ka yi holding ɗinsa, abu na farko kenan ka cika ƙa'ida ta farko. Sai kuma ƙa'ida ta biyu aka ce ana so ka samu interaction gashi ana so ka samu interaction guda 3 ma'ana like da comment ya kasance kana da guda 3 bayan ka yi holding coin ɗin ko kuma ka yi trading ɗin shi. Ba wai dole sai ka riƙe ba, a'a za ka iya buy ka yi sell. So gashi nan trading, holding sai kuma me na biyu sai kuma me na biyu interaction ana nufin irin like da comment. So sai kuma wannan dokar tasu suka ce user register after the event start are not eligible gashi. User register after the event start are not eligible. Abin da wannan dokar abin da suke rule ɗin nan nasu yake nufi shine duk lokacin da aka fara event ɗin, misali wannan event ɗin an fara shi nawa ga wata, misali an fara event ɗin 1 ga wata sai event ɗin ya zama ongoing. So kai kuma sai ka zo ka buɗe sabuwar Bitget. Idan ka buɗe sabuwar Bitget a 2 ga wata, so kai fa ba ka ɗaya daga cikin wannan wanda za su yi participating a cikin event ɗin nan. Shine abin da wannan dokar tasu take nufi. Duk lokacin da
aka zo aka fara event ɗin misali 1 ga wata. So kai kuma sai ka zo kai register kai register Bitget ɗinka. Ka zo a matsayin new user, ka zo kai register Bitget ɗinka a 2 ga wata. So wannan event ɗin tunda an riga an fara shi 1 ga wata, so kai fa ba ka ɗaya daga cikin wanda za su yi participating a cikin event ɗin nan. Sai kuma abin da za ka yi domin me kar ka zama ɗaya daga cikin wannan participant ɗin. So me idan kai za ka zama disqualify shine duplicate or plagiarize. Ma'ana dai anan ana nufin cewa kada ka yi copy ɗin wani content na wani. Idan ka yi copy ɗin content ɗin wani, so za ka zama ineligible, ma'ana za su yi disqualifying ɗinka. Sai me, gashi irin ba sa buƙatar spamming, irrelevant or malicious. Ma'ana irin multiple account a waya ɗaya suna detecting device. So bari mu je ko mu nuna muku yadda ake posting lokacin da ka zo za ka yi participating irin event ɗin nan. Abin da za ka yi shine, so za ka zo nan wannan alaman cross ɗin, so za ka danna kan shi, yauwa. Za ka zo wajen publish ɗin nan, za ka danna kan shi. Yauwa. Idan ka zo nan, abin da za ka yi shine, za ka zo ka rubuta bayani akan AI ɗin. Ana so kuma ka yi tag. Misali, I am bullish. I am bullish on AI. Sai kai signing dollar on AI. So bayan misali wannan ka yi full content akan wannan coin ɗin. So abin da za ka yi shine, za ka zo ka sa alama bayan ka yi haka, za ka zo ka danna wajen alamar hashtag ɗin nan. Yauwa wannan. Yauwa za ka zo ka danna alamar shi. Za ka zo ka nemo event ɗin gashi. Yauwa ka ga na zaɓi event ɗin gashi nan ya bayyana a nan. Gashi nan ya bayyana. So kuma dole wannan abun sai ya kasance ka yi tagging ɗin coin ɗin. So bayan ka gama wani duk bayanan ka akan coin ɗin, kana da tsammanin coin ɗin zai yi kaza, kana tunanin ka dai rubuta wani expectation naka akan project ɗin. So sai ka zo ka sa alamar tagging coin ɗin, sai ka zo ka yi publishing ɗinsa. So bayan ka publishing ɗinsa, in dai ka yi content, higher quality content. Menene higher quality content? Higher quality content shine content ɗin da kai ne naka content, ba copy ɗin shi kai daga wajen wani ba ko ka kwaikwaya. Kuma shi higher quality content yana nufin content mai ma'ana. Content mai ma'ana shine higher quality content. Duk content ɗin da ya kasance yana da ma'ana, so wannan shine higher quality content. Kuma content ɗin da ba copy ɗin shi aka ba. So su suna son irin wannan content ɗin. So za ka zo ka yi posting, za ka danna wajen alamar post nan. So bayan ka danna wajen alamar post nan, zai kasance ka yi posting. So idan ka yi posting, abu na biyu kuma da za ka yi shine, misali, bayan koma can misali, bari ku ga irin post ɗin. Za ka zo misali wannan post, wannan bayanin, wannan event ɗin da na yi. Misali gashi, wannan event ɗin. Misali wannan event ɗin da na yi. So za ku ga. So misali wannan event ɗin. So abin da za ka yi shine bayan ka yi posting ɗin, ka gama ka yi wani duk abin da suke buƙata ka yi posting ɗin. So za ka dawo, bayan ka dawo za ka danna alamar share ɗin nan. Wajen share ɗin nan. In ka danna wajen share ɗin nan, yauwa. So za ka zo
nan wajen gashi wajen copy ɗin nan, bayan ka danna za ka zo kai copy. Yauwa nayi copy, so za ka dawo wajen event ɗin. Bari mu koma wajen event ɗin gashi. Idan za ku duba ku ga wannan event ɗin ne muka danna kanshi, za mu danna. Za ka dawo wajen expand ɗin nan, so za ka zo yauwa, za ka zo nan. Sai bayan ka gama posting ɗin, ka yi posting ɗin rubutunka, za ka zo nan. Za ka danna kan nan wajen. Yana searching, bari mu ɗan jira shi yana searching. Yauwa, za ka zo ka danna wajen start page ɗin nan. Yauwa, so bayan ka yi wannan duk abin gaba ɗaya, abin da za ka yi a nan shine, nan za ka sa wannan link ɗin da ka kwafo, a nan shi za ka saka wannan link ɗin. Misali gashi, zan poster ne misali, so kun gani. Nan kuma zan zo in sa nickname ɗina Abba01 ko. So nan za ka zo ka sa, akwai wani K-line analysis irin wani, ban dai ɗauko shi ba. Irin misali, irin article ɗin da ka yi na menene, are you bullish ko kuma bearish akan coin ɗin. So nan duk dai wannan is unnecessary ma. Misali, za ka iya barin wajen blank irin dai ba ka sa komai ba. So sai wannan shi ma dai duk ba su ce dole ka saka shi ba. Kawai dai is recommended. Za ka ɗauko irin link ɗinka na Twitter ko kuma irin na Bitget Insight account ɗinka, za ka zo ka saka handle ɗinka. Za ka zo ka sa handle ɗinka a nan. Bayan ka yi za ka zo ka yi submitting. Idan ka yi submitting, so shi ne zai sa su san ma cewa kana ɗaya daga cikin wanda suka yi participating a wannan event ɗin. Idan ka zo ka yi wannan abun, saboda idan ka je ka gama komai ma ba ka zo ka yi wannan submitting ɗin ba, so ba ma za su san ka yi participating a event ɗin ba. So idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka yi mana like a wannan bidiyon. Kuma in sha Allah akwai bidiyoyi masu yawa da za mu yi a nan gaba akan irin abubuwan nan na hanyoyin samun kuɗi a wani ɓangare na crypto.